akwai wadda Randa ya mutu imma al'ummar anguwansu, imma al'ummar garinsu, imma al'ummar jiharsu, imma al'ummar kasarsu sun huta wani gagarumin sharri ya tafi. Haka annabi ya ce. Amin. Malam yau a ce ka bar duniya mutanen anguwa sun huta, ai rayuwa ba ta yi ba. To waɗansu ran da suka bar duniyar wallahi ƙasar murna take yi, ita ƙasar tana murna ta huta da shi. Annabi ya ce yastarihu minhul ibadu, bayi sun huta, sai ce wal biladu, da ƙasa ko gari ita kanta ƙasan rasa shi a cikinta daɗi take ji, baya cikinta daɗi take ji. Jihar ita kanta wane baya cikinta, annabi ya ce daɗi take ji, mutanen jihar daɗi suke ji.